ku ce Allahu Akbar. Allah madaukin sarki yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki daya. Allah yace duriba masalu, an buga wani misali. Fastami'u lahu, ku saurare shi, inji Allah madaukakin sarki. Wani zai ce wani misali ne wannan. Allah yace innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke kira koma bayan Allah madaukakin sarki, wayanda masu imani ke ta jayayya da ku a kansu, ana ku rike Allah kuna ga wani shi ma babba ne, ana ku rike Allah kuna ga wani shi ma zababbe ne, ana ku rike Allah kuna ga wani ai shi jika ne. Ah, to mu da muka rike kaka da jika da kaka, wane ne gaba? Shi wannan dan karamin ba cewa suke jikan manzo bane, muwa muka rike? To da wanda ya rike jika da wanda ya rike kaka, da jika da kakawa ke gaba? Da jika da kakawa, ne ne tsohon, wane ne sabo? To ya ku rike jika mu rike kaka, kuma kuka ce mun zo da sabon addini? Kenan mu muka rike tsohon addinin, ba ku kuka rike ba. Allah ya ce to ku saurara ku ji, innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke kiransu koma bayan Allah madaukakin sarki, Allah ya ce in sun taru gaba daya, lan ya khaluqu zubaban, ba za su iya halitta kuda ba. An san kuda? Duk shehunan duniya in sun hadu ba su iya halitta kuda, inji Allah madaukakin sarki. Duk waliyan duniya da za su hadu gaba daya su yi meeting da Sidi Abdulkadir Jilani, da Halluti, da Tijani, da Kumaini, da Allah ya ce gaba ɗayan su idan suka haɗu, lan ya khuluqu zubaban, ba su iya halitta kuda. Ko za su iya halittawa? Allah ya ce wala wujita ma'ulahu, ko da sun yi taron dangi don su halitta kuda, ba su iya halittawa, inji Allah. Ya arhamar rahimin, ga mai halitta kun bar shi kun rike abun halitta, kun rike mai rauni, miskin, zamim, allazi la yamliku li nafsihi naf'an wala darra, wanda ba kai ba ma bai iya mallakawa kansa amfani, bai iya mallakawa kansa cutarwa, ya za ku rike shi ku bar Allah madaukakin sarki? Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban wala wujita mi'ulahu. Allah ya ce kai ba ma nan ba, wa in yaslubuhum zubabu shay'an, da a ce za a zo a yi wa gumaka yanka, a yanka musu raguna, a yanka shanu, a yanka raƙuma, a bada musu turare, idan kuda ya zo jinin da aka zubar wa gumakan ya dan daidai kaɗan, ya tashi da shi sama, gumakan za su iya bin shi su kwato? Ba za su iya ba. Yanzu a samu wani wali wanda ya gama cika walitaka, ya zo nan garin mahuta, ku samu nono mai kyau irin na huntuwa, ku dama masa fura ta sha nono ta sha siga, sai kuda ya hau kan furar, kamin wali ya fara sha sai ya dan ɗiba, sai ya tashi cikin sararin samaniya, da Allah wannan waliyin zai iya bin wannan kudan ya kwato furarsa da kuda ya ɗiba? Yau wani irin ragun wali ne wannan, wanda ba zai iya kwato haƙƙinsa daga hannun kuda ba? Ba zan manta ba, can wajenmu an taɓa samun wani wali da ya je, aka ce ga wali ya zo, muridai suka shiga hidima, aka rinka kawo kaɓaki na abinci, ga kwanukan abinci an kewaya sama da 40, kowane abinci ya sha nama. Wa aka kawo wa wali? Aka ce wali bismillah. Wali ya ce Allah sarki, ai mu auliya na Allah ba mu cin abinci. Ba su me? Aka ce ba mu gane ba ku cin abinci ba, yaya kake rayuwa? To ya ce a ni da kuke gani na din nan, a kowace shekara na kan ci rogo sau ɗaya, shi ma ɗanye wanda wuta bata taɓa ba, sai kuma baɗin Allah ya kai mu. Aka ce to Allah gafarta mallam, ya za a yi da wannan abincin da aka tara? Ya ce to ku saurara ku ji, ni akwai karama da Allah ya bani, duk abincin da na ci ya saura, to duk wanda ya ci sauran ya zama ɗan aljanna. Ya ce to ga alama garin nan akwai masu hidima muridai da mutanen kirki, ba zan ci abincin ba, amma zan bi kowane kwano in yi loma ɗaɗɗaya, ba zan ci ba, loma ɗaɗɗaya zan yi kowane. Allahu Akbar.
kun san wani abu sama da kwanan tuwo 40 sai ya bi layi ko wani kwano ya shirga loba ya hado ta da yankan nama sai ya tura sai ya tsallaka kwano na gaba sai ya shirga loba ya hado ta da yankan nama sai da ya zagaya ya yi gyatsa ya ce to ba zan ci abincin ba ku sai wani abin tausayi wadu da haka ba su gane ba kowa ya dauko kwanin sai tafi gida nuna wa matar sai ce kin gani bai ci ba loba ɗaya kawai yayi a ce Allahu akbar loba ɗaya ha aya wannan kwanin ne loba ɗaya bayan wannan kwanin akwai wani kwano ya ƙara ɗaya bayan shi akwai wani ya ƙara ɗaya bayan shi ya ƙara ya ƙara ya ƙara ya ala ramma ko kai kai loba 40 zaka kushi ko ba za ka kushi ba Allahu akbar Allahu akbar إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه من الله يتي ضعف الطالب والمطلوب ده ما يبوتر ده وانده اكي بوتاوا دو سن زما ماسروني ان جاء الله مدوكين سرك كاي الله كا غفرتا منا والله وايننن ده كوكي غني ده ده غسكه ماسو كرامومي ني وايننن شهودن ده اكي سنا ده كراما don Allah akramaka Allah in dai kana da karama da gaske karamar taka karama ce don Allah shehunan Najeriya ku yi mana karama wutar lantarkin Najeriya ta tsaya mun samu sauki ko ba mu samu sauki ba shehu da Allah matsalar wutar lantarkin Najeriya kadai ka mana karama daga yau a daina dauke wutar lantarki a Najeriya akramaka Allah alkaramatu walkaramatu to wai ku dakata bokayen Najeriya da malaman tsubbun Najeriya in dai da gaske kun yi kulumboto da Allah ya kuka yi kuka bari mai yan malfa yana nan yana ta jefo wa al'umma matsala ku shirye wani kulumboto mana wai da kuke cewa kun san me za ku toha mana mu mutu to me kun ku toha mana mu mutu tunda muna sallah mai kalmasashiyar hula shekara sa 8 yana iskanci a Najeriya haka ne ko ba haka bane haka ne kuma har yanzu daga yan gona sai yana nan yana jiho mana matsala to tunda muna sallah to do Allah ku yan fashi sun dame mu a ƙasa ku yi wani kulumboto mana a daina fashi a Najeriya ƙarya suke in su raina ma hankali ne kawai sai mutum ya zo da dogon cirbi kamar hanjin akuya yana muzurai yana zara ido yana billahi lazi tunda dai da mu za a ja to za ka gani billahi lazi to kai kuma baka da imani ka ce Allah sarki daga lokacin da malam ya ce zan gani daga nan nake ganin matsala menene menene wacece wacece wane ne wa baka da imani dan me ba za ka ga matsala ba ai kai da matsala kun kulla tunda baka da imani Allah ka gafarta mana wallahi ba su iya komi kansu ma ba su iya amfadarwa kansu da wani abu balle su amfadarwa wani in za ka rike rike Allah madaukin sarki shine mai juye lamurra gaba ɗayan su Allah ya ce da'ufa talib wal matlub Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi wayannan ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba ba su san matsayin Allah ba inda sun san matsayin Allah da sun gane Allah kadai za a rike ku ga wani abun ban haushi abun ban mamaki dazun nan wani dan wayo mun text daga garin Fataskum Fataskum nan jihar Yobe yace Allah gafar ta malam ga wata sabo shirka ta bullo mana a Fataskum wai menene wai amman da hoton in yasi wai sai aka yage hoton wai da aka yage hoton wai sai aka ga hoton ya sake dawowa da kanshi ya bannu wai a cikin wani gida yanzu haka wai ana nan ana layi sai ka biya kudi ka shiga ka ga hoton wai yage shi akai sai hoton ya dawo daga kansa ya sake mannewa to waye ga san da aka manne shi ɗan siyasa ba ya yage hoton su da daddare ko a yage da rana da daddare su a sake mannawa to wannan wai ana nan ana layi ana gani kun karanta a cikin jarida a nan garin lafiya wai wannan wali wai ya bayyana a ɗakin wata mata wai a jikin bango a ɗakin wata mata an buga a jaridar Aminiya har da hotar matan an yi hira da ita
da hoton mijinta an yi hira da shi, an nuna mutane na layi suna shiga ɗakin ana ture-ture har wasu sun suma, an nuna hoton su a cikin jaridiyar, wai sun suma saboda suna so su shiga su gan shi. Ya bayyana, wai ya nuna karama, ya bayyana a jikin bango a ɗakin wata mata aure. Kun san wani ban mamaki, waɗanda ke fitowa na tambaye su, a ce kai ka gan shi? Wani ya ce eh, kwarai da gaske na gan shi. A ce to kana da rabo, kai ba ka gan shi? Ya ce a ni gaskiya ban gan shi ba. A ce baka da rabo, baka da rabo. Sai na gaba a ce kai ba ka gan shi? Ya ji an ce wannan bai da rabo, yana tsoro shi ma a ce bai da rabo. Ya ce eh, to ni dai wani lokaci sai in ga kaman dishi-dishinsa. Wai sannan ya ƙara bayyana a kafi nan ma a ɗakin wata mata, sannan ya bayyana a bidda a cikin jihar Naija nan ma a ɗakin wata mata. Don Allah ga tambaya, shi wannan wani irin waliyi ne? Bai bayyana a masallaci, bai bayyana a majalisi, bai samu ɗakin wani ƙato ya bayyana ba, sai ɗakin mata aure, sai a ɗakin matan mutane. Allahu akbar. Ban gane wannan waliyin ba. Waliyi a ɗakin matan mutane? In dai waliyi na waliyin gaskiya ne, bayyana a masallaci a gan shi bana. To in ba ku shawara, mutanen mahuta kowa ya samu faskare ya ajiye a cikin ɗakin matan shi. Wallahi duk wanda ka gani cikin ɗakin matan ka sa faskare buge mai ƙafafun baya, duk abin da zai faru ya faru. Allah ka gafarta mana. Amin. Allah ya ce ma qadarullaha haqqa qadarihi. Waɗannan ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Inna Allaha qawiyyun aziz. Lalle Allah wato mai tsananin ƙarfi ne, sannan mabuwayi ne, ba wanda yake gagare shi. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba alarama. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Inna Allaha sami'un basir. Allah madaukin sarki ya ce Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa daga mala'iku ya mai da mala'ikan ya zama ɗan aika, haka Allah yana zaɓa daga mutane ya mai da mutumin ya zama manzo ɗan aikan Allah madaukakin sarki. Kenan a cikin mala'iku akwai waɗanda Allah yake zaɓa su zama ƴan aika masu kawo annabawa wahayi, a mala'iku ma mala'ikan da aka ce je kai wahayi zaɓaɓɓe ne a cikin mala'iku, inji Allah. Na'am, a cikin mutane wanda Allah ya bashi manzantaka, ya bashi annabtaka, aka ce je isar da saƙon Allah, shi ma wannan zaɓaɓɓe ne a wajen Allah maɗauki sarki. Da wannan ne malamai suka ce annabawan Allah zaɓaɓɓu ne, saboda Allah maɗauki sarki ya zaɓe su. Kenan babu wata daraja da wani ɗan adam zai iya samu ya kai annabawan Allah maɗaukakin sarki. Ku zauna a wannan tausayi. Kamin sallan nan wani ɗan uwa sun je wajen wani shehi, sai shehin yake faɗa musu wata magana. Ku saurara ku ji maganar ku fahimce ta. Sai shehin yake cewa wato yana so ya nuna matsayin shehunsu, sai ya ce yanzu za ku rinka jin mutane da dama su yi mafarki sun ga annabi. Haka ne? Aka ce haka ne. Ya ce to wa kuka taɓa ji ya yi mafarki ya ga Shehu Tijjani? Ana mafarki an gawa? Annabi. Amma wa kuka ji ya yi mafarki ya ga Shehu Tijjani? Sai aka ce gaskiya ba mu cika cin an yi mafarki an ga Shehu Tijjani ba. Ya ce to dalilin da ya sa za ku ga ana yawan mafarkin an ga annabi, amma da wuya ka ga mutum ya yi mafarki ya ga Shehu Tijjani. Ya ce domin ganin Shehu Tijjani a mafarki sai mai rabo. Sai me? Wai sai mai rabo ne zai yi mafarki ya ga Shehu Tijjani, amma annabi kan ba wahala, mutane suna mafarkin sun gan shi. Amma Shehu Tijjani sai kana da rabo za ka yi mafarkin ganin shi. Kenan da ganin Shehu Tijjani a mafarki da ganin annabi a mafarki, wanne fi muhimmanci a wajensa? Kenan shi Shehu Tijjani ya fi wa? Ya fi annabi daraja. Shi yasa shi annabi kowa na iya ganin shi a mafarki, amma Shehu Tijjani sai kana da rabo. Kenan ganin annabi ba mai rabo ke ganin annabi ba. Idan Allah yana so ka zama mai rabo, sai yasa ka ga Shehu Tijjani.
wannan cin mutuncin annabi ne ko ba cin mutuncin annabi bane? Ku sai wannan abun mamaki, ɗaya daga cikin matasan da ke wurin wanda shi ke bada wannan labari, ana faɗa ya tashi ya fito, yana fitowa waje ya ce billahi lazi wannan magana bai yadda da ita ba, ƙarya ne. Ya ce ashe maganganun da suka biyo Gombe suke faɗa, muna ganin kamar sharri suke waliyan nan, gaskiya ne? Ga shi yau na ji da kunne na, daga yau dariƙa na batta, izala kuma mai zafi zafin ta sabo gari. Kaga wai an dauko shehi an bashi matsayi. Ina magana da wani dan uwa ba cikin yayin zala yake ba, Allah ranma ne mahaddacin Qur'ani mai girma, sai yake cewa Allah gafarta malam, maganganun da kuke yi da muna ganin laifinku, muna ganin kun matsawa shehunan nan lamba, kun taka totir kun ki ku daga kafa. Sai yace sai naje ina magana da wani shehun dariƙa, sai yake gaya mu, sai yake cewa ai mutane ba su gane matsayin waliyi da matsayin annabi ba. Sai yake cewa wato idan ka taba annabi Allah zai kyale ka, amma idan ka taba waliyi Allah ba zai kyale ka ba sai yayi maganin ka. Yace kun san dalili? Aka ce a'a. Yace saboda shi annabi ai arha ya samu, bulus ya samu, haka nan kawai Allah yace ya rada shi ya zama annabi, ba abin da ya aka bashi. Amma shi waliyi tsayawa yayi aiki ya duƙufa kain da na'in ya samu wali takar da kansa, wanda sai da ya wahala ya samu kayan shi, shi zaka hada da wanda yana zaune a bulus aka dauka aka bashi, kere shi a wajensa wali ya fi wa wai shi annabi dan zaman kashe wando ne, haka aka dauka aka bashi. Amma shi wali wai tashi tsaye aiki ya samu kayan shi da kanshi. Yace sai mutumin yake ba mu labarin wani wali, wai sai aga ana shiga masa da mangala mangala ta tsakoyi a gidansa, ba san me yake da tsakoyin ba. Wai ashe wata rijiya ya tona mai zurfi sama daga babakwai, wannan tsakoyi wai kowace tsakuwa sai ya dauke ta sai ya karanta la ilaha illallah, sai ya tufa mata sai ya jefa, sai ya dauko tsakuwa daya karanta ya jefa, wai da haka sai da ya binne wannan rijiya da tsakoyi masu la ilaha illallah. Sai ya ce kaga wannan yayi la ilaha illallah sama da biliyan, Allah kadai san adadin da yake. To ya zaka hada wannan mutum da annabi wanda yana zaune ba sididi ba su hadada? Allah ya ce ya maida shi annabi. Saboda haka taba annabi ya fi sauki akan taba wali, su a wajensu da ka zagi wali kare ka zagi annabi. Ya ce daga sanda na ji wannan magana daga wajen wannan shehu, ya ce wallahi daga ranar akramakallah na gane ashe kuna da gaskiya, waɗannan mutanen ba don kun taka totir kuna tafiya 200 da 40 kun ki daga kafa ba, kun yi full light ba dim. Ya ce da ba mu san shegantakar da za su kirkiro a wannan kasa ba, amma yanzu suna yi suna tsoro saboda sun san da sun jingulo, ba daga kafa za ku zo ku musu fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim basawa. Ya ku bayin Allah, wannan magana banza ce. Ba war dan adam da zai kai matsayin annabi, saboda annabawa zaben su Allah yi. Idan ka ce kai ma da ka zababe ne a wajen Allah, tambayar da zamu maka kawo aya da Allah ya ce ya zabe shi, kawo mana inda Allah ya ce ya zabe Abdulkadir Jilani. Daya to halluti, to inna safaina tijani, ina ka zabe su? To amma annaba Allah ya zabe su ko bai zabe su ba? Inna Allah astafa Adama, inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Da ka tala rama, ai ba su kada yaka zaba ba, je ka suratul Nahl sai ka je dab da bakin boda, inna Ibrahim kana ummatan qanitan. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Atazarce shakiran li'an ummi idtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Banta alarama je ka suratul A'raf, akwai wani annabin da Allah ya zaba, qala ya Musa inni istafaytuka,
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين كيدا كتال رما جيكا أن آمي أكوي أنبا وشاتكوس الله يأتي يا زابيسو Allah madaukin sarki yace wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi Musa mu daya narfa'u darajatin man nasha Naam inna rabbaka hakimun alim Akwai saura وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ مُسَابُوكُ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِنْ قَبْلُ مُسَابُهُدُ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِ دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا فضلنا على العالمين من آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم كنا نبازا بابوني كوبازا بابوني to aka raba kalla ina ka zo kokarin fifita wani shehin ka kan annabawan Allah madaukin sarki Allahu yasdafi minal malaikati rusulan wa minan nas sai Allah ya ce me inna Allaha sami'un basir lalle Allah madaukin sarki mai ji ne mai gani ne Allah ka ji kanmu ka gafarta mana sai Allah madaukin sarki ya ce me Allah ramma ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ila Allahi turja'ul umur ka ji wani ilimi irin na Allah Allah ya ce ya'lamu ma baina aydihim ya san abin da ke gaban su wa ma khalfahum ya san abin da ke bayan su wa ila Allahi turja'ul umur ya zuwa ga Allah lamurra gaba ɗaya suke komawa ba zan manta ba wani yazo yana radi wa yin izala yace yin izala jahilai ne ya za su ce a je wajen Allah kai tsaye ai idan zaka je wajen gwamna sai ka bi ta wajen director protocol in zaka je wajen sarki sai ka bi ta wajen sallama saboda wayannan waliyan sune directorship protocol da Allah dan Allah barin tambaye ka in nazo kofar gaman house na tsaya gwamna yana office zai gani zai hango ne yana office ina kofar gidan gwamnati ba zai hango ne ba in ne magana zai ji ba kai ina shigo tsakiyar gidan gwamnati ba shi yana office ya san na shigo kenan bai san na shigo ba kenan wannan yana da bukatan director protocol mai martaba sarki in na je kofar gidansa shi yana can cikin gida ya san na zo kofar gidansa in na shigo zaure ya san na shigo ko sai an gaya mashi kere yana da bukatar sallama to Allah fa haka ilimin sa yake yanzu taron mun akwai wanda Allah baya ganin shi akwai wanda Allah bai san da shi ba mataka da ke gida yana ganin ta ko bai ganin ta kai daga nan kana hango ta wanda ke katsina Allah yana ganin shi ko bai ganin shi na makka yana ganin shi yanzu kun yi kabbara duk taron ku dan duk wanda ya kabbara Allah ya jimre shi kuma ya ga sadda yi wanda bai ba ya sani in duk taron mun nan kowa zai daga hannu ya roki Allah Allah yana ganin mu duka kuma yana jin duk abin da muke fara idan wannan ya roki takin zamani wannan yana da yarinya Zainabu da yake so yace Allah ba ni Zainabu wannan yana son mota su talet wannan yana so ya ci kansila wannan yana so damuna ta yi albarka wannan yana neman kudin dauko harawarsa daga gona wannan yana son kudin mota zuwa Kano wannan masara yake so wannan shinkafa wannan doya wannan na son ya sabon dinki wannan na so ya je ziyarci uwar shi wannan na so wannan na
yayin da muka daga hannu muka roki Allah, Allah ya ji abin da kowa ya faɗa, kuma ya san bukatar kowa. Gwamna ya san wannan? Ya sani. Sarki ya san wannan? Ya sani. To ya zaka ka kwatanta Allah da sarki in ban da sakarci? Ya zaka kwatanta Allah da gwamna in ban da sakarci? Look, ka zama sakare just a zero behind a decimal point. Sai Allah ya ce mai a gaba larama. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. سي الله مدوكين سركي يا أيها الذين آمنوا يا قوانا نسك إيماني اركعوا كي وعلا ركوع واسجدوا كي وعلا سجدا كي وعلا ركوع كي وعلا سجدا. Menene ma'ana yi wa Allah ruku'u da sujada? Shine ku yi wa Allah sallah. Sai aka kira sallah da ruku'u da sujada, saboda ruku'u da sujada wajibi ne a cikin sallah. Ya ayyuhallazina amanu ruku'u wasjudu. Sai Allah ya ce wa abudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku. Kenan ba a bauta wa kowa sai wa? Sai Allah madaukin sarki, shi kadai yake bautawa. Allah ya ce waf'alul khaira, ku aikata ayyuka na alkhairi. Saboda me alrama? La'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo a wajen Allah madaukin sarki. Allahumma ja'alna minal muflihin. Ya Allah, ka sa muna cikin masu samun babban rabo a ranar tashin alkiyama. Wannan ne dalilin da yasa ya ku bayin Allah. Duk sanda ahlus sunna suka zo suna wa'azi, abinda za su ce muku, ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku tsaye da sallah, ku lura da sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku karanta Qur'ani. Ba ahlus sunna da zai zo yana wa'azi ya ce ku bi ni ko ku bi malamaina. Yanzu da dan bid'a ne ya zo nan gurin, har ya kara surutu karamomin waliyansa zai rinka bada labari. Bai da aikin yi banda wannan. Idan ya jojjona ya jojjona, shi ma sai ya makala kanshi. Yanzu a karo haka nan kawai suka ga filin wani, filin yana da kyau. Kawai wani ya rawa ne ya rike carbi ya zauna a filin ya ta kuka, fekin wani ne ba. Aka zo kukan me kake rinka rusa kuka, jama'a suka taru. Kuka yake. Da kira ka shawo kansa yayi magana. Wai yaya? Wai ya gano kabarin wani waliyi a cikin wannan fegi. Wai waliyin yayi shekara 300 da mutuwa, amma ya gano kabarin a wurin yake. Aka ce ya kai ka gane? Wai dama waliyin kamin ya mutu, yayi wasiya, ya ce ta hanyar ramin tururuwa wai za a gano kabarin shi. Ga kuma ramin tururuwa da ya nuna kabarin. Kuma dama ya ce ba wanda zai gane kabarin sa sai waliyi dan uwan shi. Kenan shi ma ya zama me? Shi ma ya zama wali. Duk sanda aka gina wani abu, to shi mai gina wani daga ƙarshe kansa zai zo ya gina. Amma ahlus sunna su kadai za su zo su yi wa'azi, su ce ku bi Allah, ku bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku tashi tsaye ku bi Allah, ku bi ubangijinku. Wannan ita ce wasiyar da ahlus sunna suke duk sanda suka zo wa'azi. Ya Allah, ka ƙara babu ikon kankame malaman sunna iya rayuwarmu. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba larama. وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. الله يجزي وجاهدوا في الله. يا كوباين الله كوي أيكي تكين هنير الله. Kowa ya gogolmaya ya hoɓɓasa ya gaya addinin musulunci zai ƙara gaba. Haƙƙa jihadihi, kowa ya yi gwargwadon iyawarsa, in ji Allah. Ya ku bayin Allah mutanen mahuta, ya ku bayin Allah mutanen Endume local government, kai ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Duk wanda ya san tarihin izala a Najeriya, ya san tarihin izala a jihar Katsina, to ba zai manta da me ake cewa izala a Endume local government ba. Ba mutumin da zai manta da mutanen mahuta in ana maganar izala. Kun san dalili?
mahutana cikin garuruwan da idan yau aka ce za a kawo wa'azin kasa a sati biyu ko sati uku mutanen mahuta kuna iya tarban wa'azi ba dan komai ba saboda Allah ya baku jarumai zakakurai a wajen addini to ku saurara ku ci kullun in Allah ya dauka ka ta hanyar addini kar kai da kai wasa rike wannan daukakar da kyau ya ku mutanen mahuta ko ku dauka anan duniya ake hutawa ne kan ba sai an je lahira ba a ina ake hutawa wai bari in tambaye ku mutanen mahuta me yasa da dama daga cikin ku aka fara yin sanyi me ya jawo wannan wuraren talimat a mahuta da yan dume ana zuwa a cincirin do a cika su ana sauraron suna ta annabi ko an koma gida ana bacci idan ana wa'azin kasa mota nawa ke tashi daga mahuta ko daga yan dume local government domin zuwa wa'azin kasa kai mutanen mahuta an samu lokaci a baya inda mutum zai dau masarar sai sayar domin ya tafi wajen wa'azi haka ne ko ba haka bane ina kuke dan me ba za a tashi a zabura ba kai ku saurara ku ci abinda muke bukata izala ta koma sabuwa kar a cikin garin mahuta matasa ku saurara ku je ya ku matasa lokacin zama bai zo ba lokacin bacci bai yi ba Allah ce waye ka rike gamgam aitai ba ja da baya sai ka je kiyama an gama sikirinin an baka littafin ka a hannun dama an auna sikeli baka da matsala an tsallake siradi kaga kasha an bude gate na aljanna ka zura kafar dama ka zura kafar hagu an kula to a lokacin da ka samu yaqini lokacin hutu ya zo shine ma'anar wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin Allah yace ka bauta wa ubangijinka sai yaqini ya zo maka wasu malamai suka ce yaqini shine mutuwa wasu malamai suka ce a'a kar ka yadda ka sake ka miƙa wuya sai ka ka shiga aljanna ɗaya daga cikin magabata yana cewa da kiyama za ta tsaya kafata ta dama ta shiga aljanna kafata ta hagu tana waje yace wallahi hankali na ba zai kwanta ba sai kafar hagu ita ma ta shigo cikin aljanna ya ku bayin Allah lokacin bacci bai zo muku ba zama ba ku gan shi ba bid'an nan tana nan tana kara naso yan bid'a sabuwar da mara ake karawa shegantaka iri-iri yanzu kuna jin maulidin ma wanda aka shi ba muhimmanci shine maulidin shehunsu sun yi taro a Sokoto suna cika baki wai sun tara mutum miliyan uku na ce to kaddara ma da gaske ne kun tara mutum miliyan uku dan me yasa a maulidin annabi ba ku tara mutum miliyan uku sai a maulidin shehunku wannan ya nuna kun bifita shehunku akan annabi shehunku ne damuwarku ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam balantana tatsuni ya ce shafa labari shuni hanya ce ta damfara ya zai a murkushe talakawa duk wanda zai je akwai abinda sai ya je ya kai yanzu fa kuna ji wai daga nan aka tashi aka tafi ga madinar annabi an kirkiro sabuwa kuna kwance kuna bacci ga kabarin annabi an kirkiro sabo ga masallacin annabi an kirkiro sabo gayya ake aje wasu da harami kaman za su je aikin haji ana shafawa ana shirka ana abubuwa wai da rashin kunya har rijiyar zanzan akwai wai an daibo ruwa daga wata rijiya a Senegal ba a kaula wai an zo da shi Najeriya wai ruwan zanzan ne ba zan manta ba a Gombe akwai wanda ya bayar ni dai ku kai wa Malam Kabiru ko bai sha ba ku watsa jikin katangar gidan shi ku watsa akwai wanda ya zo yana ba da labari wai an gama sahu ma za a yi sallah wai liman ya tsaya wai kawai sai a ga wai shi wannan waliyin wai da fararen kaya da farin rawani ya sauko daga sama cikin masallacin wai sai ya ce wa limamin da zai sallah ko ma da baya ni ne liman wai shi ya wuce musu sallah wai amma ba kowa ya gan shi ba sai mai rabo ne ya gan shi abinda nake so da nuna muku bid'ar saboda ana dan kakkamawa maluma suna dan caccafkewa kullun sabon salo ake kirkiro mata idan dan bid'a bai gaji da bid'a ba ko ahlus sunna za ku gaji da sunna ya ku bayin Allah lokacin da zai zama ana wa'azi ka kwanta ya wuce tashi tsaye matukar kana da hali kama hanya ka je ka ji maganar Allah a nan ne za a yi wa imanin ka cajin batir ya ku mutanen mahuta ya ku mutanen dan dume local government
ku koma ku bincika makarantun ku na islamiya ana inganta su wace makaranta ce bata da benci maluma ana an yi tsari mai kyau da maluman za su ji dadin karantarwa karatun yara yana tafiya makarantun mata suna tafiya makaranta nawa ake da ita ta maza masu cefa ne anan mahuta maza an bude musu aji masu cefa ne ko mata sun tafi makaranta yara sun tafi makaranta manya kuma an zauna ana jin radio BBC da Jamus da birnin Kwala da haka za a gina sunna ya ku bayin Allah ku tashi tsaye abinda muke so mu rinka ji an samu fili an kara azuzuwan makaranta an kara majalisai an kara masallatai idan da ana wa'azi sau daya a sati an maida ana yi sau biyu in ana yi sau daya a wata ana yi duk sati biyu abinda muke so a inganta ayyuka a raya addini ƙauyuka da lunguna da saƙo a shiga maluma a ɗauko littattafai na aƙida a baje koli a cikin masallatayya mu ga matasa an cika masallatai ana caji ana yi wa bidiya saitin hamma da gyaran kafireto ana lefure idan mun samu wannan wannan shine alama na ana ci gaba ana neman ilimin addini ba a bauta wa Allah da jahilci wajahidu fillahi haqqa jihadi abinda muke so mu ji idan kasuwa kake ka zama wakilin sunna a kasuwar ribar da ka samu bayan kayi wa iyalanka cefa ne ya zama akwai abinda zaka dauka ka kawo masallaci a mahuta ka ce ga gudunmuwarka a rinka shan mai a motar kungiya in za a je wa'azi a zuba mai a generator wa'azi ga gudunmuwarka a sai la speaker wa'azi ga gudunmuwarka a tsaftace masallaci ga gudunmuwarka a dauki nauyin masu zuwa da'awa a shiga lungu da sako a ci gaba da karantar da addini idan kai ma'aikacin gwamnati ne a salarinka mu ji akwai abin da ka ware wa sunna kake ba da gudunmuwa kake taimakawa abin da muke so dan tattasai ka zama dan tattasan sunna dan a caba in ka cabo sunna ma ta caba dan idan muka samu wannan to a lokacin ne zamu gane addini yana ci gaba ku saurara ku ci yanzu an sa musulunci a gaba a duniya arna sun sa musulunci a gaba kuna ji Najeriya ta yi yarjejeniya da America akan wai za a turo sojojin America a nan Najeriya saboda maganin yan ta'adda yau kafircin duniya da an ce dan ta'adda abinda ake nufi musulmi in sun ce yaki da musulmi za su samu matsala sai aka boye sunan musulunci aka sa ta'addanci aka ce yaki da ta'addanci yanzu Jos duk ta'addancin da ake da mutanen da ake kashewa wai taba cewa kafirin Jos yan ta'adda ga kasir nan na CD yana yaduwa abinda suka aikata bayin Allah suna sallar Idi a filin su ba a filin wani ba aka zo da arna aka kewaye su aka musu kisan gilla banda Allah babu wanda ya san adadin da mutanen da aka kashe aka kona motocin musulmai sama da mota 200 ga yana a kasar da CD ana babbaka musulmi da wuta ana sa wuka ana yankan jikinsa arniya da jeans da t-shirt tana yankan jikin musulmi ana kona shi da wuka da wuta dadda ana daddatsa musulmi ana cewa abatuwa a sare kan musulmi a soke da katako a kunnata ba a sa masa a baki a tsire shi a wuri wayanda suke wannan ta'addanci har yau maganar da nake da ku gwamnatin plateau ko Allah wade ko jaje ba ta yi musulmi ba har yau ba ma maganar gwamnatin tarayya ake ba wayanda suke wannan ta'addancin wa kira su da yan ta'adda saboda ba musulmi ba ne wanda ba musulmi ba duk sanda ya kashe musulmi ba ta'addanci ba musulmi shine dan me dan ta'adda arra sun sa musulunci da musulmai a gaba abun ban haushi maluman bid'a da su ake hada kai kuma ana yi wa musulunci sharri haka ne ko ba haka bane shi wannan mai alkebab ba guga ai ya fito ya buga ko ba gane shi ba ai kame ai zabe ya fito ya buga a jarida yace da azabi musulmi kare azabi arni kariya na masa ya fada ko bai fada ba kenan maluman bid'a su ma hada kai da su ake iskanci da shiga takar na'am suwa suka saura masu damuwa da addini ya ku ahlus sunna ku kadai kuka saura in kun ji an musuluntar da wayanda ba musulmai ba ku ne marayu da ke cikin ku wani shiri kuke yi na tallafa musu ya kamata a ce kun yi kwamiti na tallafa wa marayu kwamiti mai karfi mu ji wannan sallah
rago nawa aka yanka wa marayu, shanu nawa aka yanka wa marayu. Abinda muke so mu ji kenan. Na je yobi kamin wannan sallar na samu komiti na marayu da Allah ya bamu ikon kafawa a damaturu, za su raba wa marayu kayayyaki da yake naira miliyan 3. Na je wurin ni na kaddamar shaddodi tari za su ishi maraya 1,700 da turamin atamfa, shinkafa iya kallon kai tace an tara, shanu manya-manya guda 3 duk marayu za a yanka a rabawa. A nan Adamawa wannan sallah da aka yi, Sheikh Abdullahi Balala yana Saudiya, na kira shi a waya yake gaya mu sun samu shinkafa 100 da shanu dima-dima guda 5 za a yanka a rabawa marayu bayin Allah. Nan Kano an samu bawan Allah guda da yayi rano, shi kadai ya bada gudunmuwar 100 a rabawa marayu. Ba za mu iya bada 100 ba saboda mu talakawa ne, amma ya kamata a ce muna da komiti da za mu yi karo-karo. Idan sallah ta zo mu ga marayu nawa za mu yi wa kayan sallah, waɗanda da babansu yana nan da ya musu, yanzu uban ya mutu baya da rai, mu ne za mu tsaya a madadin uban mu ga mun yi abin da ya kamata. Idan sallah ta zo irin wannan, mu ga duk gidan da marayu suke ba a sauke tukunya a ranar ba, mun kai musu shinkafa da nama ko rago a yanka, su ma su yi farin ciki kamar ubansu yana duniya. Ya ku mutanen Endume local government, wannan abu ne da za ku yi, ku kun shahara wajen hikma da addini. Yanzu ka zo filin wa'azin nan kawai, duk inda ka duba yan agaji ne kamar daga sama ake jeho su da daddaya. Duk inda ka je ka ga yan agaji cikin uniform, ga matasa, ga dattawa, ga yara kanana, ga yan turnuku cikin uniform, ana takawa, ana alama ce da take nuna izala tana da rai a wannan wuri. Saboda haka ya ku bayin Allah, bacci bai ganku ba, ina shugabanni a tashi tsaye ba zama, a ci gaba da mitin akai-akai a gano menene damuwar musulunci, a ga wace gudunmuwa za a bayar. Ya ku bayin Allah, sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba da bacci suka kawo mana wannan addinin ba, da kwantawa suke bacci, da addinin bai zo Afirka ba, da bai shigo Najeriya ba, balle ya zo har mahuta, kana hutawa musulunci ya same ka. Me suka yi? Aiki suka yi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu daga ran da ya karbi kalmar shahada ya zama musulmi a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga ranan ya fara wazi bacci a ya zama mai dawa, damuwar wannan addinin ta zama damuwarsa. Ya samu Sayyidina Usman ya masa wazi, Sayyidina Usman ya musulunta, Sayyidina Abubakar ne musuluntar da shi. Ya samu Abdurrahman ibn Auf ya masa wazi ya musulunta, ya samu Sa'd ibn Abi Waqqas ya masa wazi ya musulunta, ya samu Talha ibn Ubaidillah ya masa wazi ya musulunta, ya samu Zubair ibn Awwam ya masa wazi shi ma ya musulunta. Wayannan mutanen gaba da su suna cikin al-ashara al-mubashsharun bil janna. Duk ta hanyar wasu ga musulunta. Sayyidina Abubakar da ya kwanta yayi bacci, za a samu wannan nasarar? Za a samu. Sura suka musulunta, bacci suka yi. Sayyidina Usman yana musulunta, mai dukiya ne, dukiyarsa gaba ɗaya sai mai da ita ta addini. Dukiyarsa sanda za a je yakin Tabuka, Annabi ya karanta aya, man zallazi yuqridullaha qardan hasana, man zallazi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Yace man zallazi yuqridullaha qardan hasana, wa zai ba Allah rance-rance mai kyau, fayudha'ifahu lahu, Allah ya ninninka masa. Annabi yana faɗin wannan magana, sai da Usman ya miƙe yace, ya Rasulullah, na ba da gudunmuwar raƙuma guda 100 da abincin raƙuma, da abincin waɗanda za su hau raƙuman su tafi jihadi, da takubban da masu hawa raƙuman za su riƙe su yaƙi, da cefanan masu raƙuman har aje yaƙin a dawo, duk na ɗauka. Annabi sai ya sake maimaitawa yace, manzon Allah zai yi ƙurbin Allah. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله اجر كريم. Annabi ya sake shawa, zai ba Allah rance-rance mai kyau, Allah ya ninninka masa. Sai da Usman sai ya ƙara miƙewa yace, da na ba da raƙuma 100, to yanzu na ƙara raƙuma 200, sun zama 300, da takubban su, da abincin su, da abincin masu jihadin, da cefanan masu jihadin, har aje yakin a dawo.
annabi ya kara mai mata ayar yace ya banzalallahi alladhi yuqridu allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim annabi ya sake mai mata ayar annabi yana mai mata sai kara mikewa yace ya rasulullah da na bara 300 to na kara wasu 300 da bai tashi a wurin ba sai da ya bada sama da raquba 900 annabi da kansa ya tashi yana cewa daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba sai ya tafi aljanna baba ciye ba menene matsalar mu ba mu iya cire dukiyar mu taimaka wa addini shugabanni a zauna a yi ta mitin kansu ya zafi su rasa yadda za su yi matsala ta 10,000 in ta samu sunna a rasa yadda za a tare ta me amfanin rayuwar mu Abdullahi dan Mas'ud yace idan annabi yace a kawo gudunmuwa a gina addini yace wallahi zuwa muke mu dako domin mu samu kudin da zamu bada sadaka sahabi irin Abdullahi dan Mas'ud yaje ya dako don ya kawo addini tallafi kai dan me ba za ka yi tunanin wace hanya zaka ba addini musulunci gudunmuwa ba kai ku saurara ku shi sanda annabi ya hijira daga Makka ya dawo Madina kan Madina rijiya guda ce take da ruwa mai dadi na sha kuma rijiya ta Yahude ce ba Yahude dan bala'i ya rinka tsawwala wa musulmai tsada sai da ya kai matsayin guga daya ta ruwa sai ka bada sa'i na dabino kamin a baka guga daya ta ruwa bala'i yayi bala'i aka rasa inda za a shiga ranan an yi sallar isha annabi ya miƙe ya ce wa zai siya mana wannan rijiya ta Yahudan nan ni kuma na bashi garanti in yaje lahira zan kai shi aljanna da annabi ya faɗa sai shiga cikin gida sayyidina Usman da ya koma gida sai ya gagara bacci sai ya ji tsoron kai ya bari sai da safe wani riga shi saya cikin daren ya zo ya kwankwasa wa Yahude ba Yahude ya taso ya ce wake buga mun gida ya ce ni ne karshe dai fito ya ga Usman ne ya ce lafiya ya ce lafiya ga lorijiyar ka nan nake so ka sayar mun ba Yahude ya ce ba ta sayarwa bace an gama ko ba gama ba sai na Usman ya ce me zaka ce in nace na saya dirhami kaza sai yanka wa Yahude wani kudi da ya wuce hankalin shi bai Yahude ya ce na ce maka ba ta sayarwa ba ce sai ya kara ninka kudin ya ce ba fa ta sayarwa ba ce sai ya kara ninkawa da kudi suka gigita sai ya ce dakata yanzu na sayar maka sai ka saya ya ce to sai damun ba na ka gani bai Yahude ya shiru ya ce to na yadda zan sayar maka a wannan kudin amma da sharadi ba rijiyar gaba ɗaya na sayar maka ba rabin rijiyar na sayar maka sai da wasu mai ce ya za a sayar rabin rijiya ya ce yadda za ka sai rabin rijiya shine za mu raba yau rijiya ta wace in yi abin da na ga dama gobe ta ka kai abin da ka ga dama jibitawa haka za a yi ta yi sai da wasu mai ya ce na yadda bai Yahude ya ga ya samu banza ya ce a kawo masa kudin a cikin daren cikin dare aka kawo mashi bai Yahude ya ce to daga gobe kai ne sai da wasu mai washe gari sai sa aka yi shela ya ku jama'a yau rijiya ta Usman ce ruwa kyauta duk mai son ruwa ya je ya ɗiba kyauta ba sai ba biya amma gobe ba tashi bace in ka zo sai ka saya da kuɗi idan ka je za ka ɗebo na yau kare za ka ɗebo ko hada na gobe hada na gobe Allahu Akbar washe gari bai Yahude ya zo ya zauna tun safe har rana ta faɗi ba wanda ya zo sayar ruwa kowa ya ɗebi na jiya da na yau Allahu Akbar washe gari Usman ya sake sa aka shela yau ma rijiya ta wace ruwa kyauta amma gobe ba tawo bace ta bai Yahude ce sai ka saya in mutun ya je da na gobe da jibi da na gata da na citta da na masoro da na kimbar bai Yahude akai kwanaki bai naira ɗaya ba sai ga yazo jan Usman don Allah ka taimaka ka sai dan sauran mana sai na Usman ya ce a ni rabin ya ishe ni bana da bukata ya ce daidai da Allah ko nawa ka saya na sayar sai na Usman ya ce to tunda aka riga wani dan canji ka rike ya ce oho ya karbe sai inda dare mashi sai na Usman ya zama dan me dan aljanna dan aljanna sau nawa ba za ka iya gama kirgawa yanzu kai sai ka zo masallaci kaga mutane sun cika masallacin juma'a liman ya bada sanarwa ya ku jama'a akwai wa'azin ƙasa a Sokoto muna so mu ɗauki mota za a yi kaza ko za a je wa'azin maguzawa ko za a yi kaza na addini ku ba da gudunmuwa ga kudi a aljihunka da ƙyar kana da naira 2000 da ƙyar za ka iya ba da naira 20
ita ma naira 20 idan da ka bani naira 50 sai kai sati baka manta ba ko mai ko sai ka gani sai ka ci zai tsaya ina ma naira 50 din ka tana nan ga ya ku mutanen mahuta da haka za a gina addini da yadda shugabanni ke da kokari in baku ba su hadin kai ba ba za su iya nasara ba ya ku bayin Allah Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihad kowa ya tashi san me yake yi wa addini abinda ake so yau da zaka mutu Allah ya tada kai ya ce dan ladi ka shekara 30 a mahuta me kai wa addini wace ansa zaka bashi sai ka ce ya Allah na yi salloli biyar salloli biyar addini kai ko kanka kaiwa salloli biyar wa kai wa addini ko kanka abinda muke magana me kai dan addini ya kara gaba sallah biyar kan ai kana yi ne domin ka ci gaba da zama musulmi kana kwace identity card ɗinka da zama musulmi yanzu mun yadda now you are a muslim now you are a member in islamic community our question is what quota have you given for the development of islam tambayar da muke yanzu ka zama musulmi to wace gudunmuwa ka bayar don addini ya ci gaba abinda muke tunani yau in ka mutu me zamu gani mutuna da kai me zamu gani wallahi ko masallaci an goku ka rinka sharewa ran da ka mutu da an ga masallaci da datti a ce oh Allah ka ji kan dan asabe san da yake da rai masallaci bai zauna da datti ba an samu ci gaba ko ba samu ci gaba ba amma ka zauna dip kai ba alaramma ba kai ba mai wa'azi ba kai ba mai karantarwa islamiyya ba kai ba dan agaji ba kai ba ka hizba kai baka taba ba musulunci naira daya ba kai ba shugaban kungiya ba ko sakatare ko wani abu a kwana ana mutun ya za a gina addini kai dai ga kanan kai dip matar ka dip yayan ka dip wa abin da yake jira wai sai kiyama ta tsaya an bude gate su sayyidina Usman su Abubakar su Khalid ibn Walid bayin Allah da kware da suke wa addini hidima suna shiga kai ma sai ka taso dikir ka ce gani a ce kai kuma kai ne wa ka ce dan ladi daga ina mahuta da haka za a shiga aljanna la sai a yi maganar aljanna an ce Allahumma ja'alna minhum ka ce na'am amin la tadkhulul janna biddu'a illa bil amal ba da addu'a kawai ake shiga aljanna ba da annabi sai addu'a yi ta bacci amma annabi saboda yi wa addini na hidima ya yi furfura tun kafin lokacin furfura sai saboda gwagwarmayar addini bai samu hutu ba bai zauna ba rayuwarsa gaba ɗaya cikin gwagwarmaya ta kare sahabbai rayuwarsu gaba ɗaya a gwagwarmaya ta kare a fagen daga shahadi sahabi kuma ya haddace qur'ani wajahidu fillahi haqqa jihadi Allah ya ce huwa jitabakum Allah shi ya zabe ku ko ba zaben Allah bane zaben Allah yanzu musulunci nan da Allah bai zabe ka ba zaka zama musulmi da rukuri yake sayarwa zaka samu ciyamomin ku da local government da gwamnati da 'yan majalisun nan da sanatoci da directoci da permanent secretary da 'yan wuruwuru da 'yan ciwacuwa da ba su sai musuluncin gaba ɗaya kowa rasa ba gaskiya ne amma da yake zabe ne daga Allah sai ga gwamna kafiri baka da sisi ga ka musulmi ko ba gwamnati kafiri a Najeriya kaga shugaban kasa kafiri ga ka musulmi ko ba shugabannin kasashe kafiri a duniya kaga miloniya kafiri ga ka musulmi a musulmin ma Allah ya zabe ka ka zama ahlus sunna ko wannan sunna ba zabe bane ka je ka dauka ga manyan masu kudi yan bid'a kata mai kudi amma kullun sai an rubuta qur'ani an tsoma a jini a gidansa kai kuma Allah ya zabe ka duk abin da zaka sai ka tambaya ya annabi ya kamata ka gode wa Allah ka tashi kai wa sunnan nan aiki huwa jitabaku Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj ga addini mai dadi Allah ya baku wanda babu wahala a ciki Allah bai sa muku kunci ba sallah kai ya tsaye in ba zaka iya baka jingina in baka da lafiya ya gagara zauna in zaunan ya gagara jingina in ya gagara kwanta mi sallah in kana cikin tafiya dan ka samu sauki raka'a biyu mai raka'a huɗu mace idan tana jinin haila ta aje sallah saboda kar ta wahala sauki daga wajen wa wama ja'ala alaikum fid din min haraj wani abun ban sha'awa millata abikum ibrahim wannan addini naku addinin babanku ne annabi ibrahim huwa sammakumul muslimina shine ya fara kiran ku da musulmai min qablu tun gabani
wa fi hadha, sannan a cikin wannan alqur'anin ma Allah ya ce ku musulmi ne. Da Allah yake musulmi zabi ne ko ba zabi bane? Zabi ne. Ah, annabawan Allah gaba dai ba musulmai bane? Annabi Ibrahim ma kana Ibrahimu yahudiyan. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Na'am. Wa ma kana minal mushrikin. Annabi Sulaiman musulmi ne, kila lahadukul sarah. Kila lahadukul sarah. فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. نعم. قال إنه صرح ممرد من قوارير. تميتشي. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. النبي نوح مسلمين واتلو عليهم نبأ نوح جك سورة يونس. واتلو عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم. نعم. ثم لا يكن عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله. تو مسلمين كوبا مسلمين بني. وأمرت أن أكون من المسلمين. النبي يوسف مسلمين شيما. ربي قد آتيتني من الملك. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. مسلمين. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. جاك سورة البقرة. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت؟ أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت؟ نعم. إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا مسلمين ونحن له مسلمون. كي أن نبي لولو شيما مسلمين. الله أكبر. Yaya sai ka kawo aya a baka liket ka bani unguwa mai kawo har da su mallam Abdul Basir duka ta tana ka bani kai ku ce Allahu Akbar. Fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin to kazo fama wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin. Kenan wannan addinin annabawa ne ko ba addinin annabawa bane? Kai alarama hatta aljanu akwai musulmai a ciki. Wa inna minnal muslimuna wa minna duna dhalik wa minnal qasiduna wa minnal qasibun faman aslama fa ulaika taharrau rashada. To sauran kai suka baro. Wa ammal qasibuna fa kanu li jahannam hataba. Kenan zabi ne na Allah da muka zama musulmai ko ba zabi bane? Allah ya ce huwa sammakumul muslimuna min qablu wa fi hadha.
Allah ya ce liyakunar rasulu shahidan alaikum, domin manzo ya zama mai shaida a kanku ranar tashin alkiyama, watakunu shuhada ala nas, ku kuma ku zama masu shaida ga sauran mutane. Allah ya ce faqimu salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku bada zakka, wa atasimu billahi, ku rike Allah gangam ya ku bayin Allah, ku rabu da kowa ku rike Allah, ku rike Allah ya ku bayin Allah. Duk wanda ya rike Allah ya daga hannu ya ce Allahu akbar, duk wanda ya rike Allah ya ce Allahu akbar, duk wanda ya rike Allah ya ce Allahu akbar, duk wanda ya rike wani shehu ko gausi ko mukaddami a ci dadi lahiya, mu rike Allah ya ishe mu. Allah ya ce wa atasimu billahi huwa maulakum. Allah ya ce fa ni'mal maula, madalla mai da mai jibinta lamari shi ku shine Allah, wa ni'man nasir, madalla na Gombe insha Allah ta'ala bai biyo bayan shi. Allah mana jagoranci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله
وَالَّذِينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ مِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ فَكَاتِبُوهُمْ إِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا وَآتُوهُمْ مِمَّا لِلَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ إِنْ أَرَدْنَ تَحَصُّنًا لِتَبْتَغُوا عَرَضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَنْ يُكْرِهُنَّ فَإِنَّ اللَّهَ مِنْ بَعْدِ إِكْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ وَمَثَلًا مِنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا همة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا مفارا واد جدد قوديا قال مدعوك كنسركي wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a kuma cikin wannan gari na daura waɗanda suka dade suna daurewa akan sunna a kuma cikin wannan jiha ta Katsina ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci lakcha wacce aka shirya saboda ƴan uwa da iyaye mata jiya da daddare an gabatar da wa'azi a zango inda aka fi sani da zangon daura kuma da wa'azi na zango shine wanda aka saka daga baya sai Mallam Abdul Basir yake sanar da ni cewa shi
Madugu uban tafiya Sheikh Yakubu Musa Hassan Kazina Sautu Sunna yace lalle akwai bukatan a sa lecture ta mata a daura idan aka yi wa'azi na maza a zango to su kuma mata a sa musu wa'azi suma to bisa wannan magana ta mallan shi ya kawo aka sanya wannan taro kuma alhamdulillah a wannan babban masallaci ga ƴan uwa da iyaye mata an taru domin jin kalmar Allah ina mai addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka ina mai addu'a Allah ya sa sanadiyar abin da zamu ji mu samu tsira a wajen Allah ranar tashin alkiyama malaika jibril ya taba samun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da malaika jibril yazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fada wa annabi wasu kalmomi guda uku wadannan kalmomi guda uku kalmomi ne da suke da girma kwarai da gaske wanda muna da matukar bukatar jin wadannan kalmomi da kuma daukan mataki akan su abinda jibril ya fada wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa da annabi ishma shi'ita fa innaka mayyitun ya kai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam karayu yadda kaga dama karayu yadda kaga dama duk irin rayuwar da kake ga ta yi maka kai to sai dai duk irin rayuwar da zaka yi akwai abu guda da ya kamata ka kiyaye a kwakwalwarka shine fa innaka mayyitun lalle kai mai mutuwa ne na'am duk yadda aka dade wata rana za a laluba a samu babu kai duk yadda dare tsawo in an tura za a samu lokacin da alfijir zai fito haka duk lokacin da duk yadda rayuwa ta yi tsawo idan an tafi akwai ranar da za a shiga cikin kabari saboda haka ishma shi'ita fa innaka mayyitun karayu yadda kaso amma fa ka sani lalle kai mai menene kai mai mutuwa ne sai ce wa ahabib man shi'ita kaso duk wanda kaga damar so na'am duk wanda kaga daman kaunarsa ka kaunace shi amma kowa zaka so kowa zaka kauna to ka sani fa innaka mufariquhu lalle kai akwai ran da zaka rabu da shi duk wanda kake so babanki kike so danki kike so mijinki kike so saurayinki kike so ko ma dai wane ne kake kauna a duniya wanda Allah ya yarda ka so shi ne ko wanda Allah bai yarda ka so shi ba ko ma wa kake so to ka sani fa innaka mufariquhu akwai ranar da lalle kai zaka rabu da shi kalma ta uku sai ce wa amal mashi'ita ka aikata abin da kaga daman aikatawa in kaga dama kai abu mai kyau in kaga dama kai mara kyau amma duk abin da ka aikatan nan to ka sani fa innaka majaziyun bihi lalle kai za a sakan ka maka da wannan abin da ka aikata wadannan kalmomi guda uku kalmomi ne da suke da ban tsoro kwarai da gaske da suke da bukatar dan adam duk inda ya samu kansa a duniya to ya rinka tunani akan su Allah ta'ala ya samu dace kalma ta farko yace karayu yadda kaga dama amma ka sani wata rana zaka yi me zaka mutu malamai suka ce nassosi na alqur'ani mai girma da dama sun tabbatar da wannan ma'ana daga cikin irin wayannan nassosi Allah madaukin sarki yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut na'am وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ نعم وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ الله يسعدك يا كل نفس كل نفس ذائقة
طَرِيقَةُ الْمَوْتِ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ يَتِي أَيْنَمَا تَكُونُوا يُدْرِكُكُمُ الْمَوْتُ أَيْنَمَا تَكُونُوا يُدْرِكُكُمُ الْمَوْتُ وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ يَتِي قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يتي إنك ميت إنك ميت وإنهم ميتون سنة ثم إن إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون يتي ثم إنكم بعد ذلك ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون يا ساكت شو كل من عليها كل من عليها فان وازي سورا ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام تتنبيسو فبأي آلاء ربكما تكذبان وإنّا آيوي غبادية ساقو قواراتي تلين تلسوكي إسروا shine ishi mashi ita fa innaka mayitun a aya ta farko Allah madaukin sarki yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut Allah yace kowace rai mai dandana mutuwa ce inji Allah madaukakin sarki kowace rai mai dandana mutuwa ce na'am wata kila mahaifinki ya rasu to har yanzu baki san me ake cewa mutuwa ba wata kila mijinki ya mutu har yanzu baki san me ake cewa mutuwa ba wata kila danki ya mutu har yanzu baki san me ake cewa mutuwa ba ba za ki san me ake cewa mutuwa ba sai ran da mutuwa ta zo aka ce ke za a dauka a ranan ne zaki gane me ake cewa mutuwa wato mutuwa abu ne da yake da girma yake da ban tsoro yake da ban tausayi kuma babu wani wanda zai tsira imamu na shafi a lokacin da yake kwanci akan gadan mutuwa baya da lafiya wasu bayin Allah sun zo duba shi aka ce masa ya kawai gari bodan bakin sa sai ya ce asbahatu min ad-dunya rahilan wa anil ikhwani mufariqan wa li su'i amali mulaqiyan wa ala llahi ta'ala waridan wa li kasil maut shariban wala adari atasiru ruhi ila al-jannati fa uhanniha am tasiru ila an-nari fa uazziha aka ce ya kawai gari yace na wayi gari yau na tattare na waye na wazan bar duniya na wayi gari ƴan uwana da suke so na nake son su yau zan rabu da su yace na wayi gari yau zan bakunci ubangiji shine mai saukar da ni yace na wayi gari ga kofin mutuwa a hannu na zan kwankwada yace amma babbar damuwa shine ban sani ba raina za ta tafi zuwa aljanna ne in fara taya ta murna ko za ta tafi zuwa wutar jahannama ne in fara kuka ina mata ta'ziya tun daga yanzu wannan shine karshen kowane dan adam duk yadda kike da gata duk yadda iyayenki ke son ki ko mijinki yake kaunar ki akwana a tashi akwai ranar da za a same ki kwance akan gado ba lafiya ba ki iya ci ba ki iya sha ana an bata ruwa ta sha a ce in ta sha mai aman ruwan take baya zama a cikin ta ya za'i ruwan ya zauna a cikin ta bayan ta riga ta shanye na ta sauran na jama'a ne an bata kunu ta sha an bata hura ta sha a ce in ta sha ma baya zama amai take yi baya zama a cikin cikin ta ya za'i ya zauna bayan ta cinye na ta wannan sauran na al'umma ne dangi da ƴan uwa sun zagaye ki ana kuka mai gida gashi a tsugune yana kallon ki yana kuka ga ki zaki bar duniya ba matakin da za a iya dauka an dauko likitoci sun yi ya kokarin su abin ya gagara
an kewaye ki dangi da ƴan uwa kowa na zubar da hawaye ana yaya take ana gata nan rai a hannun Allah ko sanda take lahiya ran a hannun wa yake ban sani ba ga anan ƴan uwa da dangi an kewaye ta ba sauran mai fara'a ba mai murmushi yabana adama waladatka ummuka bakiya wan nasu hawlaka yadhakuna surura fa amal li nafsika an takuna idza baka fi yawmi mautika dhahikan masrura ya kai dan adam mahaifiyarka ta haife ka kazo duniya kana kuka jariri yana fadowa duniya fashewa yake yi da kuka kai kana kuka wan nasu hawlaka yadhakuna surura alhali ga mutane sun kewaye ka dangi da ƴan uwa ana ta dariya ana murna ana wance ta sauka lafiya kai kana kuka su suna dariya to akwai ranar da za su kewaye ka shine ranar da zaka mutu su suna kuka to kai a samu kana dariya ne saboda za ka koma zuwa ga rahmar Allah a wannan lokaci amma kai da ka zo duniya kana kuka kin zo duniya kina kuka aka ce ga ki zaki koma wajen Allah kina kuka to bala'i ya riga ya gama karewa kuma a lokacin ba za a iya gyarawa ba ga ta a kwance kaman ba ita ce sanda take lafiya tafi kowa fitsara ba harshen ta nan mai rakadi wanda bai ganin kan kowa da gashi ruwan zafi kowa ya debo bakin sa za ta iya zagin miji za ta iya dura wa danta ashar za ta iya zagin kishiya za ta iya zagin uwar miji babu wanda ta cire hula harshen ta yana da kaifi sai ka ce reza kowa za ta iya yanka da shi ta iya bakan magana ta iya habaici ta san me za ta fada wa dan adam ta bata masa rai me za a fada a wulakanta mai gida duk ta sani yau gashi za ta mutu harshen ya karye in za ta yi magana harshen yana rawa harshen yayi nauyi yanzu ba ta iya bude shi ta yi magana saboda bala'i ya fara zama bala'i a wannan lokaci mala'iku sun fara zagaya ta suna yake wannan baiwar Allah ni ne mala'ikan da ke lura da abincin da kike ci tun sanda Allah ya halice ki ya kirga zaki ci kwaran masara kaza gero kaza shinkafa kaza yau kin cinye abincin ki na zagaya duniya ban ga sauran abinci wanda Allah ya halitta domin ki ci ba mala'ikan da ke lura da ruwan da take sha yana yake wannan baiwar Allah na zagaya duniya duk ruwan da Allah ya halitta dan ki sha kin shanye kayan ki wadanda suka saura ba naki bane ki shirya lokacin barin duniya yazo mala'ikan da ke lura da iska yace yake wannan baiwar Allah numfashi guda Allah ya diba kaza Allah ya diba miki numfashi miliyan kaza da adadi kaza yanzu kin shake numfashin ki iska da ta saura a duniya babu rabon ki a ciki ta sauran al'umma ce ke lokacin da zaki tattare naki naki ki bar wannan duniya ya riga yazo ga ta a kwance mala'iku na zagaya ta za a zare ranta in ta waiwaya baya ba wani aikin alkhairi da za ta yi tunawa ta ji sanyi sanyi a cikin zuciyarta duk sanda ta yi tunani bannar da ta aikata kawai za ta tuna ta yi satar hanya ba da izinin miji ba ta je anguwa ta saci abincin miji ta sayar ta laluba rigan miji ta dauki kudin sa ta kashe ta rage kudin cefane ta bayar an mata adashe duk abin da aka tarin gashi kuma za a mutu a tafi lahira a barshi a tambofin ta ga su aje ajanda su ta riga ta wuce yanzu maganar tafiya lahira ake yi za a bar iyaye za a bar kowa da kowa ba wata dabara babu wata hikima wacce ta saura haka mala'iku masu daukar rai za su zo karban rayuwarta idan ta kwaraice mala'ikan mutuwa in zai zo zai zo da mala'iku na rahama a cikin kyakkyawar kama da kyakkyawar siga da kyakkyawan tufafi suna haske suna kanshin turare sun zo da wani kafani daga gidan aljanna wanda yake kanshi idan suka zo a wannan lokaci mala'ikun za su karanta mata wata aya a Qur'ani mai girma mala'ika zai karanta mata ya ayyatuhan nafsul mutmainna ya ayyatuhan nafsul mutmainna Allah yace ya ayyatuhan nafsul mutmainna ya ke wannan rai na tsatsiya rai wacce ta yi wa Allah madaukin sarki biyayya to me zai faru a ranma irji'i ila rabbika radiyatan mardiya mala'ika ne yake karanta mata wannan aya yana yake wannan rai na tsatsiya irji'i ila rabbiki ki koma zuwa ga ubangijinki radiyatan kina yardadda mardiya a bar yarda saboda haka zaki koma wato wajen Allah madaukin sarki kin yarda da abin da Allah madaukin sarki zai baki shi ma Allah madaukin sarki ya yarda da abin da kika zo da shi ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya sai Allah madaukin sarki yace me fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati sai Allah yace mata fadkhuli fi ibadi
ki shiga cikin bayina, mutuwar da zaki a halin yanzu, rayuwa da zaki ta barzahu, zaki yi ta ne tare da masu imani ƴan uwanki. Wadkhuli jannati, sannan ki shiga aljanna ta inji Allah madaukakin sarki. Idan ta kwarai ce malaika zai karanta mata wannan aya, sannan a kawo ran ana zarewa. Idan aka gama tattaro ran, wannan malaika yana gama cire wannan rai, ba zai aje a hannunsa ba, zai mika waɗannan mala'iku sai su sanya wannan rai a cikin wannan kafani da aka kawo daga aljanna. Sai a dauki ran ai sama da ran, mala'iku dake sama ta ɗaya za su rinka jin kanshi, su ce kanshin me muke ji haka? A ce wata baiwar Allah ce a garin Daura, ta daure ta bi Allah, ta bi sunna, ta yi biyayya ga miji, ta kyautata wa iyayenta, ta zauna lafiya da abokan zamanta, ta tarbiyanci iyayenta, ta yi sallah akan lokaci, ta yi tsawon dare, ta yi azumin nafila da rana, ta yi sadaka, ta yi hailala, ta karanta Qur'ani, duk zafin da ake tana sanya hijabi, ba ta fito tsirara akan hanya dan an ce mata wannan wayewa ne ba. Yau gashi Allah ya sa an karbo rayuwarta, Allah ya yarda da ita, shine za a kai ranta. Mala'iku su rinka yi mata addu'a suna ya Allah ka kara mata albarka. Haka za a bude kofar sama a wuce da ranta, aje sama ta biyu su mata addu'a. Haka za a wuce har sama ta bakwai, mala'ikun sama ta bakwai su yi mata addu'a. A lokacin ne Allah zai yi magana ya ce uktubu kitaba abdi haza fil illiyin. Allah ya ce wa mala'iku ku je ku masa rijista a illiyin, a inda nake rubuta sunayen yan aljanna. A nan za a je a yi wannan baiwar Allah rijista ta zama yar aljanna. Daga nan sai Allah ya yi wa mala'iku magana ya ce ku sake dawo da ran zuwa gangar jikin. Domin min haka laqanakum wa fiha nu'idukum. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa min ha nukhrijukum taratan ukhra. Allah yace min ha khalaqnakum, daga ƙasa muka halice ku. Wa fiha nu'idukum, sannan cikin ƙasa zamu maida ku. Wa min ha nukhrijukum taratan ukhra, sannan daga ƙasa zamu fidda ku wani lokaci daban. Saboda haka sai a sake dawowa da rayin wannan baiwar Allah. Idan aka dawo da rayin nata, a lokaci kuma a nan duniya masu kici-kici da gawa ana ta fama. Masu wanka sun zo suna mata wanka, mala'iku suna mamaki, suna ba ke ce in zaki wanka ke cika bokiti da ruwa ba? Ba ke ce in zaki wanka kike murda shawa ba, ki miss tsakanin ruwan sanyi da na zafi? Ba ke ce in zaki wanka ba kike yi da sabulu mai kanshi? Ba ke ce in zaki wanka ba kike yi da medicated soap domin fatar ki ta kara santsi ta kara kyau? Ba ke ce idan zaki wanka ba kike shiga ban daki ki wanka da irin ruwan da kike bukata? Ya muka ga yau ana miki wanka, ana jujjuya ki, ana daga ki? Za ta iya bada ansa? Ba za ta iya bada ansa ba a wannan lokaci. Idan an zo ana sa mata likafani, mala'iku suna mamaki, suna ba ke ce kike bude wardrobe ki dauko zani mai tsada ki daura ba? Ina yar ingilar ki da kike cikin adaka? Ina take me yasa ba ki dauko kika saka ba? Ina Cote d'Ivoire? Ina Super Wax? Ina Super Holland? Ina Swiss Lace? Ina Super Exclusive? Ina Aura? Ina manya-manyan zannuwa masu tsada da kike sakawa? Ya muka ga ana nan da ke a cikin farin kyalle. Ina France Lace da kike sakawa? Ina Japan Wax da kike daurawa? Ya aka yi muka ga ana nan da ke a cikin farin kyalle yau? Ga ta ana dukunkune ta a cikin farin kyalle. In an gama dukunkunawa, shikenan a je a mata sallah. In an gama a dauke ta a nufi makabarta, an raba ta da gidanta, an raba ta da dakinta. Su fadi ka mutu an bar su. Gadonta su by seven an bar shi. Dogon yaro an bar shi. Samira an barta. Cirrhosis an bari, 3 seater an bari, 2 seater an bari, 1 seater an bari, pricinta na kankara an bari, komai an bari, an yi daji da ita. An tattara ta kuma an yi daji da ita yanzu. Yanzu kuma ta zama babu gata. An je an tona rami, an share rami, ba shimfiɗa, ba tabarma, ba katifa, ba fulo, ba komai. Haka za a dauko ta a sanya ta a ƙasa a kwantar da ita. Daga ita sai likafanin da ke jikinta, a kawo itace a jera a samanta. A kawo ganye a lullube itacen, a kwaba ƙasa a lillike ko ina. In an manta an bar wata yar kofa, sai ka ji mijinta yana cewa ga wata kofa nan an bari, ai sauri a toshe. Sai a sake ɗebo ƙasa a liƙe. Ɗakin ba fanka, ba window, ba air condition. Haka za ta zauna a ciki, ba fitila, ba wutar lantarki, ba komai, ko ina an toshe. Kuma daga nan an riga an gama, sai a watse a barta. Mijin kamin ya dawo daga makabarta ya fara tunanin ina zai je sabuwar amarya. Ya manta da ita gaba daya. ƴaƴanta sun fara tunanin in araba gadon ta me za su samu. An gama da ita. Kishiya ta fara murna, an jefa da kwallon mangwaro, an huta da kuda. An gama da ita. Yanzu ga ta can an baro ta cikin daji, can za ta rinka kwana, can za ta rinka yini. Amma lokacin da take da lafiya, san da take duniya, an mata wa'azi ta ki ta ji. Ta dauka masu wa'azin ma ba su da aikin yini.
idan ta ga wata tana aiki da wa'azi tana sa lullubi ta ce mata ai ba kauya ce yaushe za ta sa lullubi yaushe za ta sa niqabi ai wannan kauyanci ne yaushe za ta rinka yawo da safa a kafa ai wannan kauyanci ne da gidadanci ita ya za a yi wannan shigar ita ai ita wayayya ce ita yar sabuwar karni ce saboda haka wayewa shine ta fito tsinara wayewa shine ta sanya fitar ta fito wayewa shine ta sa dinkin nan da ake cewa jahannama ga fasinja wayewa shine ta sa dinkin da ake cewa bani ba annabi wayewa shine ta sa dinkin da ake cewa zura hannu masoyi wayewa shine ta sa dinkin da ake cewa leka gaye wato ita dai kawai ita rayuwar ta a duniya ita ayi shegantaka a ji dadi yau jin dadin ya kare ga ta can a cikin makabarta an baro ta an dawo kuma ana kwana wani sabon dinkin na shegantaka sai an kai ta kabari za a fara shi wani takalmin na iskanci sai ta shiga kabari za a kirkiro shi wani siket din na iskanci sai ta tafi kabari za a kirkiro shi wani wandan na iskanci sai ta tafi kabari kamin a kawo shi an riga an gama da ita an riga an gama da ajandar ta Allah ka gafarta mana Allah madaukin sarki yace kullu nafsin kowace rai za'iqatul maut mai danda na mutuwa ce Allah yace wato famanzuhuziha anin nari wa udkilal janna wanda aka nesantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna faqad faz Allah yace hakika wannan ya samu babban rabo Allahumma ja'alna min alfa'izin ya Allah ka sanya mu cikin masu samun babban rabo Allah yace wa mal hayatud dunya wannan rayuwa ta duniyar take rodar ku bata zama komai ba illa mata'ul gurur face jin dadi ne na rudi duka shekara nawa ake yi a duniyar an gama an tafi ina kakarki take ina mahaifiyarki take in tana da rai ina mahaifiyarta idan ita tana da rai ina mahaifiyarta ita kakar taki in mahaifiyar kakarki tana da rai to ina kakar kakarki take dole da za a samu a koce ta tafi su ma sun rayu a nan duniya wannan kasar sun taka wannan iska sun shaka wannan ruwan sun sha amma sun koma zuwa ga Allah madaukakin sarki Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur a wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut kowace rai mai danda da mutuwa ce Allah ya ce wa nablukum bi sharri wal khairi fitna muna jarraba ku da alheri muna jarraba ku da sharri in kin hadu da talauci jarabawa ne in kin samu dukiya jarabawa ne in kin samu abun bakin ciki jarabawa ne in kin samu abun farin ciki jarabawa ne wa nablukum bi sharri wal khairi fitna Allah ya ce wa ilaina turja'un sannan gaba ɗayan ku zuwa gare mu za ku dawo inji Allah wata rana gaba ɗayan mu nan gurin muna tsaye gaban Allah madaukakin sarki ana mana hisabi Allahumma hasibna hisaban yasira Allahumma hasibna hisaban yasira ya Allah in zaka mana hisabi kai mana hisabi mai sauki ya Allah a wata ayar Allah madaukakin sarki yace aina ma takunu duk inda ku kasance yudrikumul mautu mutuwa za ta riske ku walau kuntum fi burujin mushayyada koda kun yi dogayen gine-gine kun shiga kun dauka kun buya Allah yace ba ku buya ba mala'ikan mutuwa zai iske ku mala'ikan mutuwa zai je ya dauko rayuwar ku mala'ikan mutuwa babu wanda yake bari ya je asibiti ya dauko wanda ke kwance kan gadan asibiti ya je gona ya dauko wani yana rike da fartanya a gona ya ainihin shiga kasuwa ya dauko wani wanda yake kasuwa yana neman duniya ya shiga gidan gwamnati ya dauko wanda yake cikin office ya shiga cikin presidential villa ya dauko